Assalamu alaikum jama'a, sunana MD da gidan tashar YCN Skits. Har yanzu muna nan muna jiran babban jarumin nan namu ya fito. Tun safe ana jiran shi bai fito ba. Amma an gaya mana nan da minti 5 zai fito. Ku biyo mu ku ga yadda ta kasance. Kuma da Allah kar ku manta ku danna subscribe. Yalla bai. Assalamu alaikum. Yau barka. Mu ba za ka damu ba da Allah, ina so ɗan yi ma wasu ɗan tambayoyi ne. Jama'a kamar yadda kuka gani muna tare da wannan babban jarumi wanda shekarar shi 20 a wannan masana'antar ta Kano, wanda fitacce ne a al'umma gabaki ɗaya duniya duk sun san shi, wanda shi ne Alilu. Yalla bai, in ba za ka damu ba, tun safe al'umma sun zo ana ta jiran ka a ofis ɗinka. Ka fito ka zo ka gan tun safe amma baka tashi fitowa ba sai yanzu. Ko shin me yasa ya janyo haka? A hakikanin gaskiya aiki ne min yawa. Aiki ne ma Kware. baka tunanin wannan zai iya janyo ma matsala da kai tsakaninka da kai da masoyanka? So, ba na tunanin ka san masoya iri suna da yawa kuma. Idan mutum sun so ka, idan wani sun yi ka, za su so ka. To da haka yasa ni ba na damuwa akan al'amurana. Kana dalla. Kana neman kamar yadda mutane zararru kana. Ko hakuri. To tambaya ta ƙarshe. Shin maganar da ake cewa akan ka cewa kana da girman kai, shin gaskiya ne? Ba girman kai bane. Ka san mutum akan aikinsa. Okay, ya hakuri. Ai hakuri. Masoya na ku yi hakuri.